ما كان محمد أبا أحد من رجالكم Ubangiji ka ara min raina kan mutuwa ta ga gwanina sai kuma ya shiga na walakin rasulullah hakaman nabi'i to an dai mu a lissafin mu ne sai kuma a lissafo su sai da tun sai alami a ce baban na na Fatima baban Abdullahi baban Alqasim baban Ruqayyah baban Ummu Kulsum ne da sai a jero su sai kuma ya shiga na walakin rasulullah hakaman nabi'i to kun ji ta inda nake so a kalle shi Allah wannan shine shugaba malam ma kana muhammadu aba ahadin min rijalikum billahi allazi annabun nan baba ba kowa ba sai kuma ya shiga na walakin rasulullah hakaman nabi'i to an dai mu a lissafin mu ne sai kuma a lissafo su sai da tun sai alamin a ce baban na na Fatima baban Abdullahi baban Alqasim baban Ruqayyah baban Ummu Kulsum da sai a jero su sai kuma shiga na walakin rasulullah hakaman nabi'i to kun ji ta inda nake so a kalle shi Allah wannan shine shugaba malam ma kana muhammadu aba ahadin min rijalikum billahi allazi annabun nan ba baban kowa ba